Gombe kai mu za ta yi, kai mu za ta yi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alhaji Whitey ko? To dai ya kasa an ce magana bakin mai ta tafi daɗi. Sunana Abba yake, ko za mu iya sanin sunanka? Sunana Alhaji Whitey. Alhaji Whitey ba sa jin ka sosai sai ka ɗan ɗaga murya. Sunana Alhaji Whitey. Gaskiya ne Alhaji Whitey mai capacity. Yawwa dama Alhaji Whitey wata 'yar tambaya ce na zo kawai zan yi maka ita idan babu damuwa. Ina sauraron ka. Ok, yanzu a misali a baka dama, kowace dama ka samu, komai ka samu, a ce kuma iskanci ba haramun ba ne a cikin wayanda suke harkar social media, da wa za ka yadda kai iskanci? A ce iskanci ba haramun ba ne? Kware kuwa. Na fi gandu. Kai. A kai na jam ta. Aha. Yar lokuta. Mami Gombe kai mu za ta yi.